kashe sarkin gobir kuma a daidai lokacin da ake zama makokin shi aka ƙara sace su mutane 150 din to kuma ke faruwa ku biyo ni zan gaya muku. Dama dai kowa ya san abubuwa guda biyu ne suke jawo matsalar rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya, wato jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina. Na farko rikicin makiyaya da manoma wanda bai fi kaso 5 cikin 100 ba, amma wasu na so su ce muku wannan shine makasudin matsalar rashin tsaron saboda ka a mai da hankali akan abin da su suke yi. Na biyu kuma ana ta cewa saboda arzikin gwal ne da ake samu a yankin. To ku bude kunnanku, ba gwal kadai bane, akwai duwatsu masu daraja da ke da tarin yawa a duk faɗin arewacin Najeriya. Kuma masana kimiyya sun yi kiyasin cewa arzikin duwatsun da ke arewacin Najeriya kadai ya zarta na man fetur din Najeriya nesa ba kusa ba, amma jama'a ba sani ba. Idan kun sani, ai zai zama kamar man fetur ne. Saboda haka dole sai gwamnati ta yi amfani da wannan arzikan ta gina al'umma da shi. Shi yasa nake da tambaya, da ka bar mutane cikin rashin sani kana kwashe arzikan su kana tafiya kana sayarwa, da kuma ka gaya musu cewa akwai waɗannan arzika, kuma idan ka kwashe su dole ka dawo ka ringa masa amfani da shi kana gina al'ummar su. Wanne yafi? Saboda haka rikicin makiyaya da manoma a shana ce da ta buɗe dama domin a shigo cikin wannan yanki a kwashe arzikan nasu. Su makiyayan da yake ba su san irin arzikin da ke wannan yanki ba, sai ake amfani da su wajen koran mutane daga gonaki da ƙauyukan su domin a kwashe albarkatun duwatsu da ke wannan waje. Kuma su ne suke aikin gadi, suke shata iyaka da kuma faɗa da wasu makiyayan da ke wani bangare wanda ba nasu ba. Me haka yake nufi? Kamar yadda muke da jihohi kowanne da iyakarsa da mutanen da suke mulkarsa da kuma tsaronsa. Haka zalika wasu daga cikin manyan shugabannin kasar nan da sojoji da shugabannin gargajiya su yayyanka wasu bangarori na wannan kasa, musamman arewa inda ake tunanin akwai albarkatun kasa, kuma shikenan wannan waje ya zama nasu. Ku waɗancan kukura da naku yankin, mu waɗannan muna da namu, kowa ya kwashi abin da yake nasa. To su waye suke musu aikin tsaro da kula na waɗannan haramtattun yankuna? 'Yan sanda, sojoji da makiyaya akan babura. Shi yasa ake samun rigima tsakanin su, har hakan yake kai ga kashe jami'ai da shugabannin gargajiya. Jira. Tambaya na ita ce, wai su waye shugabannin da suke jagorantar wannan zalunci? To ai duk wanda yake tafka irin wannan ta'asa kuma yake samun miliyoyi na daloli zai yi komai domin ya kare sunansa, banda waɗanda ba su da karatu sosai kamar na sakandare. Amma a haka za mu iya ƙara fahimtar wasu abubuwa da kuma nan gaba idan bayanan suna ƙara fitowa da za mu iya haɗe bakin. Na farko dai wani babban kusa a harkar tsaro na gwamnatin tarayya ya kira gwamnan Sokoto ya zazzage shi a lokacin da yake ƙoƙarin kafa irin waɗannan jami'an tsaro na jiha, kamar yadda na Katsina yayi. Har yake cewa za ka je kasa a rinka kashe mana yan uwan Fulani. Na biyu, kusan kowace ƙasa a duniya tana da na'ura wanda yake gane wani jirgi ne ya shigo cikin samaniyarta. Na Najeriya ya yi shekaru 5 da lalacewa. Me amfani wannan na'ura? Idan jirgi ya shigo ko ana so ko ba a so za a iya ganin sa. Saboda haka a halin yanzu duk jirgin da yake so zai iya shigowa samaniyar Najeriya ya aje mutane waɗanda suke binciken ƙasa, kayan aikinsu, makamai, ya kwashi albarkatu ya wuce da shi. Ba wanda zai sani in ba shi ya kunna na'ura da ke nuna cewa wannan jirgin ya shigo ba. Kar ku manta waɗanda suka ki gyara wannan na'ura su ne kuma suka sayi sabon jirgin sama. Na uku, wai me yasa ake kokarin gina sabon tashar jirgin sama a jihar Zamfara ko in ce a birnin Gusau, birnin da har yanzu makarantu yara suke zaune a ƙasa, babu gudanar ruwa, tituna ma babu su sosai, sannan jihar da ke alfahari da noma yanzu gashi nan noma yana kokarin lalacewa, maimakon a ɗibo waɗannan kuɗi a saka sa harkar noma an ce a tashar jirgi za a gina. Na hudu, me yasa shugaban ƙasa da ya ta'aziyar sarkin gobir ba, amma aka duk abin da za a yi domin kar jama'a su fito su yi zanga-zanga, har ma aka harbe yara, aka kama mutane, yanzu aka daddaure su, yanzu an yanke musu hukunci wanda babu adalci a ciki. Yanzu an sake sace wasu mutane 150 a gobir, ba wanda ya ce komai. Sannan na biyar, me yasa shugabannin Najeriya suka fi mai da hankali wajen kama mutane irin su David Hundeyin, Pidom da ni, a maimakon mutanen da suke kan TikTok yanzu 'yan bindiga suna nuna irin kuɗaɗen da suke kwata na fansa daga sace mutane? To yanzu kun gane ko su wane ne suke jawo matsalar rashin tsaro a arewa maso yammacin Najeriya kuma da dalili? A rubuta mu a comment section.